ba sa nan. Wannan rayuwa talaka na cikin ɗimuwa, mu da ƙasar mu an hana mu kyakkyawar rayuwa. Yaran goya na kuka sanadin kwaki san uwa, mata na kuka ba mazajen su da 'yan uwa, miji na kuka an kashe matarsa da 'yar uwa. Gudun hijira ya sa wasu sun rasa 'yan uwa, wasu ko da yawa sun shige birni bana annan da bai taimaka da makwanci ga yunwa na damunsu. Yan arewa ku tashi mai ta kawo mu, yankin mabaransu su fada mu, ya ana da kashe mu kamar kwari kuma gwamnati ta gaba duba. Najeriya ba kasar jin daɗin talaka ba ne, kasar arzikin noma da yawa yunwa ake. Tsadar rayuwar hatsi talaka ya zai sake, mazan da mata yau bara kan titi ake. Abinda za mu ci masu taimakon mu ina suke, kasar noma ta sa yau yunwa mutuwa ake. Gwamnati ya kamata ki gyara dai, kasar nan rugujewa take da ɗari kuma ba inda muka dosa. Arzikin noma arzikin ba mu gan shi ba, kasar namu ba masarana da za ta kwa gyaruwa. Cin hanci da rashawa ba za ta daina shi ba, haɗe da kinafin gwamnati ba ta ga ƙarshen su ba. Yan ta'adda Boko Haram ba a daddakile su ba, yan obsas yan kudu a rushe sun yi marhaba. Shugaba a kudu yake ma aiki, yan arewa muwa zai kishi mu, ya kamata mu haɗaka wannan mu ko dan ceto al'ummar mu. Yan arewa ku tashi mai ta kawo mu, yankin mabaransu su fada mu, ya ana da kashe mu kamar kwari kuma gwamnati ta gaba